duk wanda ya zo shiga masallaci ya kamata ya karanta wannan addu'a saboda da yawa daga cikin al'umma idan sun zo shiga masallaci suna shiga ne a guje, babu wani nutsuwa a tare da su. Su yana da kyau duk wanda ya zo shiga masallaci ya yi wannan addu'an. Manzo Allah ya karantar da mu addu'an da zamu shiga masallaci. Masha Allah, kai tsaye gashi muna tare da Malam Suhailu. Masha Allah, to insha Allah wannan kai tsaye ne daga gidan TV Maga TV Tawi. So gidan TV ne da yake tambaya kuma da suka jibanci addinin mu. A yau tambayar mutum da mun ganka a bakin masallaci, kuma na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'an da ake yayin shiga masallaci da kuma fita daga cikin masallaci. So za mu suka faɗa masu kallon mu addu'an da ake yi yayin shiga masallaci ko fita daga masallaci. Addu'ar da ake yi yayin shiga masallaci ana karanta Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Wannan shine mutum a takaice zai karanta ya shiga masallaci. Kuma in ya tashi fita kuma zai karanta Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ga addu'an shiga masallaci dai malai karantar da mu. So al'umma insha Allah sai a kiyaye, kuma in an zo shiga masallaci a dinga yin addu'a, kada a dinga shiga masallaci a guje babu tsari da sauran saka. Addinin musulunci addini ne da yake tafiya akan tsari. Komai manzo Allah ya karantar da mu, duk abin da ka zo yi ya zamto ka nemi ilimi, ko baka sani baka tambayi malamai su sanar da kai. So mun gode, Allah saka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masha Allah, me sunanka? Sunana Muhammad Dahiru Blakos. To masha Allah, Malam Muhammad ga ka a bakin masallaci. So ban sani ba ko ka iya addu'an shiga masallaci? Na iya addu'an shiga masallaci. Masha Allah, zaka iya mana addu'a? Zan iya. Na shiga masallaci. Allahumma aftah li abwaaba rahmatika. Na'am, masha Allah. To masha Allah, wannan shine addu'an shiga masallaci a takeice. Ka iya na fitowa? Na iya fitowa. To masha Allah, menene addu'an fitowa daga masallaci? Allahumma inni as'aluka min fadlika. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Ka tabbata wannan guda biyu shiga da fitowa suna addu'an shiga? Su ne. Shine kuma na fitowa? Shine na fitowa. To masha Allah, ga ma babban masallaci za mu so malam ya karantar da al'umma addu'an da ake yayin shiga masallaci da kuma fitowa daga masallaci. To kamar yadda yake a tsari na addinin musulunci, komai idan za a gabatar a musulunci, addini ya karantar da yadda abubuwa suke kasancewa. Kamar ko da cin abinci ne, idan musulmi zai ci abinci ana so sai ya fara da bismillah. Haka shiga ban ɗaki, shiga da fita, musulunci duka ya karantar da yadda ake yi. Hatta musulmi in zai kwanta duka akwai addu'o'i da musulunci ya karantar, wanda musulmi zai yi a ƙarƙashin koyi da sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam. To haka nan ɗakin Allah wato masallaci baya halatta musulmi ya shiga kai tsaye haka, sai ya yi wayansu addu'o'i shiga da fita. To abu na farko dai inda yake cewa Allahumma aftaha li abwaaba rahmatika, ya Allah ina roƙonka ka bude min ƙofofi na rahamarka. Tunda yana shiga ɗakin Allah ne, bawa ko musulmi yana buƙatar kullum ya sami rahama daga ubangiji. Shi yasa a lokacin da yake shiga masallaci to ana so ya gabatar da wannan addu'a, yana neman rahaman ubangiji. Yayin da yake fitowa kuma yana cewa Allahumma inni as'aluka min fadlik, ya Allah ni ina roƙonka daga falalarka. Tunda zai fito waje, zai iya zuwa kasuwa ko wurin aiki ko gona, kaga duk yana neman falalan ubangiji. To wayannan a takaice kenan ana so musulmi yana yin haka lokacin da zai shiga masallaci, ya nemi rahaman ubangiji. Lokacin da zai fito kuma ya nemi falala na ubangiji a doron ƙasa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya rayar da mu a wannan addini kuma a sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Masha Allah, masu kallon mu kamar yadda kuka ne ga malam ya yi mana addu'an shiga masallaci, kuma yadda kuma yace dukkan wani abu na addinin musulunci manzo Allah ya karantar da mu yanda za a shige shi. Hatta ban daki in zaka shiga akwai addu'an da manzo Allah ya karantar. In ka zo shiga masallaci akwai addu'an da zaka yi in ka zo fita. Idan ka zo shiga zaka ce Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Idan ka zo fita zaka ce Allahumma inni as'aluka min fadlik. So dan Allah masu kallon mu ya kamata duk wanda zai zo shiga masallaci a ce yana addu'a. Bai kamata mu dinga shiga masallaci kai tsaye ba, dan wani ma zai zo shiga masallaci ya shiga a guje, ba wani nutsuwa kuma zai shiga masallaci. To mun gode, a ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel. Mun gode, Allah saka.